abokina ba tun yau nake gaya ma ba Allah ai na gaya ma wannan ita ce wacce nake so in aura shi yasa na ce ya kamata yau wannan shiga wuri za a yi ka zo ka ganta da idanunka ya tayi Allah ko shi yasa nake masifar son ka ba shi yasa duk inda nake so mu tafi na fi so in ga mun keta hazo da kai mun tafi da kai saboda ka ban shawara mai kyau kai ido na inda ka san me haka nake kuma shine maganar da za a yi kawai shine sai an yi gulma me ko a faɗa in ji haba yan mata sauri me kike yi kin san ita magana aka ce zarar bunu ce wannan magana ba taki bace ai bata san me muka ce bane bata sani ba inda taki ce za a dan kora miki dan koya ai la gaskiya ke ba ka jin magana kun dan kashi gare ki kina su godin da zaki kawo mana kofar gida sai wayannan masu zumin yan tayin dan girman Allah jibe su yan iska wallahi sai na gaya wa dadi bai gaya miki ba ya son ya ganki da yan iska ba Aminatu kin fara iskanci ne kaka gaya wa dadi dada tun yi min shiru in ka ga min charko a kofar gida ga dadi ya haka kamar ana yaki lafiya aka zo aka min charko aka taru ma a kofar gida lafiya wallahi dadi ka ganta nan ta je ta dewo mani yan iska sun je sun sha bega bega anan za ku zo ku sauke min bega anan za ku zo ku sauke min bega to wallahi ba ku isa ba ƙarya kuke kananin yan iska ne wai ahalin tsiya ka je ka debo ai ahalin tsiya kar su wanda za ka debo sai dangin tsiya wai kai aboki na tsaya shin dama can ka san su ne na san su mana na san su wallahi kaga uba tsinan ne shi ma ga sunan duk haka suke wallahi daji ka ganta na hancin ta irin na shegen hanci suka ce gajeren wando ba ta da mutunci ka san me so wallahi shawarar da ka bani tayi amma ni kai yarinyar nan ko egwal ce na hakura da ita yan iska an rubuta a goshin ku lalatattu ƙarya kanwata. Wallahi ina cin mutunci. Wallahi. Wallahi. Daji nono na rantsi da. Daji kun kuma mai haka. Daji ai ba kai ne ba. Kuka yi ai ba